Marabai zuwa Khalil TV Plus. Ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yadda za a sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ina muku maraba zuwa sashe na dogon labari a babin soyayya ta da wata bamisiriya a Cairo, kashi na 16. Ba zan manta ba ina faɗa muku cewa na juya na kalli Samra, na gabata motsi, idanunta ya cika da ƙwalla. Nan take na ji hawaye ya cika min idanuna. Sai ga wannan mutum ya zo daidai ta kaina, ya kalle ni ya murmushi mugunta, ya ɗaga takobi. Kawai sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda ne ta maimaitawa kenan yayin da na samu kaina cikin wannan matsatsi. Kamar an watsa min ruwa, na ji na tashi a gigice daga nan nauyin baccin da nake yi rike da wayata a hannuna. Har na farka ina ta faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai kawai na ji wasu hawaye masu ɗumin gaske sun fara kwaranyowa daga idanuna. Irin hawayen nan da baka ma san lokacin da suka fara gangarowa daga idanunka ba. Irin waɗannan hawaye su ne hawayen damuwa mai matuƙar zurfi. A wannan karan hawayen da nake zubarwa ba wai kan komai bane face tausayin kaina da na fara ji. Na ce wai wannan wani irin yanayi ne na samu kaina a ciki. Ya zan yin kawo ƙarshen wannan babban sinkin cakwakiyar da nake ciki. Na jima ina zaune ina dogon nazari. Idan na ji a raina kamar in haƙura da Samra, kawai sai in tuna da kalamanta na maganar ƙarshe da muka yi da ita, inda take nuna damuwarta da karayar zuciyarta dangane da maganar da na taɓa kawowa kan cewa ko dai mu haƙura ne. A ɓangare guda kuma ina tuna rayuwata da irin halin da zan iya samun kaina ciki fiye da wanda nake ciki idan na rasa ta, ko kuma na saka ta cikin damuwa tare da ɓatawa da iyayenta. Ina cikin wannan tunanin ne sai na ji wayata tana ƙara. Na zaci Samra ce. Dubawar da zan yi sai na ga wacce tafi min Samra ce da kowa ma, wato mamata a bar ƙaunata. Ne sauri na ɗaga tare da faɗin assalamu alaikum mamata ta kaina. Ita kuma ta amsa da wa alaikum assalam yarona, ɗana na kaina abin ƙaunata. Na gaishe ta cikin ladabi da biyayya tare da ƙoƙarin ɓoye damuwar da nake ciki. Bayan mun gama magana da zami sai ta ce min, Shamsuddin, ka san dai ni na haife ka ko? Kuma dai ka san na san ka fiye da saninka. Na ɗan yi jim kaɗan sai na ce, haka ne mamata, wani abu ne ya faru? Sai ta ce, a tunaninka kana ganin duk yadda ka kai da dabara za ka iya ɓoye min damuwar da ke cikin muryarka ne? Bayan gashi ya bayyana min a fili kamar bakar kaza a tsakar rana? Na ja numfashi tare da faɗin, wane ni mamata? Sai ta ci gaba da cewa, ka san kuma koma me kake ciki za ka dai iya sanar min ko? Na amsa da sauri na ce, wallahi na san haka. Ta ce, to ka sanar da ni duk abin da ke damunka. Yanzu kuma za ka gaya min, karka ce sai an jima don na san halinka. Yanzu gaya min ka ji ko? Na ce, to mamata. Na zayyana mata duk halin da na samu kaina tun daga farkon haɗuwa da Samra har zuwa halin da muke ciki a yanzu. Mamata ta yi shiru na 'yan wasu daƙiƙu. Sai ta ce min, wannan kawai shine abin da ke damunka? Na ce mata, shine kawai, babu wani abu bayan shi. Sai ta ce, to insha Allahu damuwarka ta zo ƙarshe, ka ji ko? Na zaro ido cikin mamaki. Na ce, na'am mama? Ta ce, ka ji abin da na faɗa. Insha Allah ka sa a ranka in dai wannan damuwar ce to ta zo ƙarshe da yardar Allah. Na ji wani daɗin gaske ya kama ni, amma duk da haka ina cike da mamaki, domin kuwa ina ta tunanin ta yaya ne mama za ta taimake ni a cikin wannan yanayin da ake ciki. Ko da yake na san mamata da jajircewa kan duk abin da ta sa a gaba, ga ta da basira da hikima. Sannan babban abin da na sani game da mahaifiyata shine duk matsalar da ni ko 'yan uwana muka samu kanmu ciki sai inda karfin ta ya kare. Don haka muke matukar alfahari da ita. Mamata ta ce, kana ji na kuwa? Na ce, sosai ma kuwa mama, ina jinki. Sai ta yi min tambaya kamar haka, da ni da mahaifinku akan wace aƙida muka rene ku har zuwa girman ku? Na ce mata, mama, kun rene mu a bisa aƙidar hurumin uku. Sai ta tambaye ni me hurumin farko. Sai na amsa mata cewa shine sanin matsayin Allah da kuma Allahn tashi shi kadai. Ta tambaye ni me hurumi na biyu. Sai na amsa mata cewa shine sanin mutum da kuma martaban mutuntakarsa. Ba ta yi wata ba, sai ta sake tambaya ta me hurumi na uku. Ni ko sai na amsa mata da cewa shine gano baiwar da Allah ya yi maka da kuma gode masa ta hanyar jajircewa wajen amfani da kuma amfanuwa ga kai, makusanta, al'umma da kuma muhalli. Sai ta ce da kyau. Sai kuma ta sake tambaya ta, lissafo min abubuwa uku da muka koyar da ku akan cewar ku kasance cikin shirin fuskantar su a duk lokacin da kuka yi wani yunkuri mai amfani. Sai na amsa mata na ce, na farko mu kasance cikin shirin fuskantar kalubale. Na biyu mu kasance cikin shirin fuskantar masu bagar aniya 'yan kushe da sare gwiwa.
sai ta ce min na uku fa. Sai na ce mata tsekon lokaci, domin abu baya faruwa a lokacin da ba nasa ba. Kamar yadda sai a lokacin damuna ake ruwan sama, sai a watan Ramadan ake azumtar wata cir, kamar yadda sai asuba ta wuce rana ke bullowa. Sai na ji mamata ta yi wani ajiyar zuciya. A fahimta ta na fassara hakan a matsayin farin ciki da kuma godiya a cikin zuciyarta na cewa ban manta ba kuma ban sauka akan koyarwarsu ba. Sai ta ce min Shamsuddin, idan waɗannan aƙidu da muka koya maka sun suma, to daga yau ina so ka farfado da su, ka jajirce a kansu, kada ka yi wasa da su, ka ji ko? Na ce to mamata. Sai kuma yanayinta ya sauya lokaci ɗaya, daga sautin muryarta sai na je yanayinta ya dawo faran-faran. Ta ce min a yanayin da kake ciki, tabbas cikin sauƙi za ka iya rasa alƙiblarka, amma kada ka damu. Cikin annashuwa da farin ciki sai ta ci gaba da cewa, ka nutsu sosai ka ji abin da zan gaya maka. Ƙarshen fita na 16 kenan na dogon labarin soyayya ta da wata bamasiriya a Cairo daga alƙalamin Shamsuddin Lukman. Sai sati mai zuwa za ku je mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Mun gode.